sa zaka ji shi wato katatcen bayani yake akan hakikanin bid'o'i da al'adu da abubuwa na dariku da aka ciccusa a cikin addini. Malam zai fito da abin fili ya nuna cewa farar safiya ita ce tafiya, ita ce zamanin sahabbai, tabi'ai da tabi'in tabi'ina. Lura da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace khairun nas qarni thumma alladhina yulunahum thumma alladhina yulunahum. Malam ya yi wa addini aiki kuma Allah ya saka mishi alkhairi. Kuma irin su malam sun waɗanda suka yi jihadi da takobi, domin jihadi da ilimi ya fi jihadi da takobi. Saboda mai jihadi da takobi yana gama da kafiri ne kawai ya tafi, haka ne shi kuma mai jihadi da ilimi yana transforming din kafirin ne, sai kafircin ya tafi sai ya zama mai amfani a duniya. Saboda haka Allah ya saki malam wannan asisa, Allah ya sa su ci gaba da wannan kira. Kuma abinda malam ya bari baya, Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Kuma muna roƙon Allah, ku da kuke yaɗa labarai, muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah kuma ya taimake ku, Allah kuma ya yi muku jagoranci wannan ƙasa tamu. Kuma Allah ya zauna da mu lafiya wannan asara da muke ta maluma, mu da muke ƙananan Allah ya sa mu dawo makaranta, domin kada a wayi gari a rasa ilimi a duniya. Saboda haka anan zan ce a madadin ƙungiyar jama'atul zalikin gida wai kamar ta suna ne headquarter a Jos Direction jihar Kano, da kuma shi babban malamin mu jagoran mu na ƙasa a Sheikh Muhammad Alkani Haya Jingir, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.